watan Ramadana ya zo. Watan Ramadana ya zo. Ramadanal Karim ya zo, ‘yan uwa mi murna sai mu dage da sadaka hailala domin Allah. Ramadanal Karim ya zo, ‘yan uwa mi murna sai mu dage da sadaka hailala domin Allah. Dukan waken da zan yi sai na sa tabara, sarkin da ya yoni ku mai ban basira. Watan Ramadana ya zo. Allah taimake ni in yo baiti na tsara, waƙar azumi ce zan yo domin falala, domin falala. ‘Yan uwa duk mu dage sadaka domin Allah. Shi Ramadana wata ne a ciki na saba illa. Watan Ramadana ya zo. Duk mu dage da bautar Allah kar mi kasala. ‘Yan uwa sai mu dage da ibada domin Allah, domin Allah. Ramadanal Karim ya zo, ‘yan uwa mi murna sai mu dage da sadaka hailala domin Allah. Watan azumi wata ne da ake ‘yanta bayi, ana kulle duk shaɗanu a cikinsa ba mashayi. Watan Ramadana ya zo. ‘Yan uwa duk mu dage da ibada kar mi sanyi, domin a cikinsa mu dage da ciyarwa domin Allah, domin Allah. Wata Ramadana wata ne da ake samun rahama, ya jama'a kuma farka don mu guje wa nadama. Watan Ramadana ya zo. Sai mu dage da ibada da taimakon al'umma, sai mu dage mi koyi da halin manzan Allah, manzan Allah. Ramadanal Karim ya zo, ‘yan uwa mi murna sai mu dage da sadaka hailala domin Allah. Watan Ramadana ya zo. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، dukan falala na cikinsa ‘yan uwa na sai mu kula. Watan Ramadana ya zo. Rabbi ya ce mi bauta a cikinsa kar mu daina, sai mu dage da sallolin sunnoni da farilla domin Allah. Ramadanal Karim ya zo, ‘yan uwa mi murna sai mu dage da sadaka hailala domin Allah. Sannan Jalla ta'ala a gare mu yayi bayani, ga wanda yayi aiki na gari zai masa nuni. Watan Ramadana ya zo. A daren Lailatul Qadari a cire masa rudani, kuma rana ta kiyama za ya tashi a rahmar Allah, rahmar Allah.
ni ga masu kuɗi duk mu ji tsoron Allah. Taimakon marasa ƙarfi da makota duk mukula. Watan Ramadan ya zo. Ku taimaki miskilai da marayu ba matsala. Sai mu dage da taimakon junanmu don Allah, domin Allah. Ramadan al-Karim ya zo ‘yan uwa mi murna sai mu dage da sadaka hailala domin Allah. Ramadan